Mudassir ne ɗan Yarabawa mai yin waƙar auren soyayya. So Zainaba amarya ta shiki taka auren an daura, ba dangi dai yaye na murna da auren soyayya. Sai da Abdul Kunda ce kuyo zama babu hamayya, Allah ya waƙar auren na kumurya na sauya. Mudassir ne na yi waƙar aure auren soyayya. Zainab Abdul Allah yau ya auren an daura, an daura auren soyayya, an daura auren lobayya. Ai Zainab baby yar kirki ce Abdul ganaka, amanar Zainab don Allah shi ne ya baka. Kin sha sutura duka nauyin nata ya dawo kanka, ga dangi da yaye na tebo da kyawun halinka. Shi yasa aka baka Zainab baby ta zamto matarka, to matarka kaje Allah rabbi shi ne ya baka, ya baka Zainab amaryarka. Abdul ango Zainab amarya yau auren an daura. Zainab amarya yanzu gidan mijin ki zaki kiki tare. Abdul ango Zainab amarya igiyar auren an daure, gashi muna shagalin murnar auren kudin gina tare. Abdul ango Zainab amarya yau auren an daura, an daura auren soyayya, an daura auren lobayya. Zainab amarya ta ce to kamshi yana tashi Zainab, an can sha auren kyakkyawa yar gata Zainab, gata kyakkyawa ce mai tsafta yar gata Zainab. Abdul ka yau da ce ka buge duk samari gun Zainab, ka shiga kama nan ta bai ta ku juya da Zainab. Wagar auren na kuna doka Zainab amarya kalle ni, zan yi rawa in taka dai juyi kun ji kun manni. Dole ne murnar auren nan yau aure gun Zainab. Daɗi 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 soyayya Zainab amarya, daɗi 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 lobayya. Abdul ne ango, ne ango. Ayyai Alhaji Bello na murnar aure auren soyayya, Alhaji Mubarak shi ma na murnar auren lobayya, Alhaji Abba na murnar aure auren soyayya, Anti Ummi tana murnar aure auren lobayya, Alhaji Muhammad shi ma na murnar auren soyayya, Alhaji Shamsu shi ma na murnar auren lobayya, Alhaji Muhammadu shi ma na murnar auren sunna. Mudassir ni ne na yi waƙar aure auren soyayya. Yayan ango dukkan su suna murnar soyayya.